zama sanadiyya daga rayuwar mu. Ke, me na gaya miki? Na ce ki ɗora min gas ɗin nan ki kunna min buki kunna min ba. Me kika zauna kike yi? Hanif muke assignment ka gama na yanzu tun ɗazu muna kai wallahi jira nake mu gama sai in je a abin nan. Ke ba dama a saki aiki sai kin ɓata mutum lokaci? To daga yau in na saka ki aiki kar ki ƙara mu. Ya haƙuri. Ina zuwa ci gaba. Safiya! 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 Na'am. Ana ta kira ina kicin wallahi. Ina ƙarasa sauran ayyuka. Yanzu a ce mutum ya ci abinci tun ɗazu ba za a zo a ɗauke kwano ba? Ko ni ne zan ɗauke miki kwana? Ya haƙuri bari. A'a ki bar shi. In na tashi zan fita zan tafi da shi. Tunda ke a'a ki bar shi tunda ke ba za a iya saka ki abu ki yi wa mutum cikin daɗi ya ji daɗi ba. Kai haƙuri aiki ne ya mun yawa bari. Aiki kin fi kowa aiki. Allah ya huci zuciyanka. Anti, biki ɗauko ruwan ba. Haƙuri na manta bari in tashi. Wai anti kun wai kin haka ce ki ɗauko mutum ba ki ɗaukowa. Mun tuwai ki ta miki wa. Kai Hanif. Tsaki na ji kai fa. To baba ai kai ka koya mu. Abinda na ga kana yi, in ma na ce sai na yi. Kina ji? Tabbas ina yin kuskure a wannan gida. Amma ki haƙuri. Hanif, abin da kai ba abu ne mai kyau ba. A matsayin uwa take a wurinka. Bai kamata dan ka ga na yi mata abu ka ce za ka yi ba. Kuma ko da ni ɗin ma da na yin ba abu mai kyau ne ba. Ka ba ta haƙuri kuma kar ka saki. Anti don Allah ki haƙuri, insha Allah ka ba ta ƙara. Kar ka sake kaji ba abin bane mai kyau gaya ma babba magana. Ka daina kaji. Abin da kullum nake nuna maka kenan. Kai ta mun faɗa a gaban yaro. Kana mun faɗa tun yana tausaya min gashi nan yanzu. Ai na ga darasi kuma insha Allah haka ba za ta sake faruwa. Daga rayuwar mu ashe komai ke zama sanadiyya